wakar a yau gani na danno. Da mu zani ke mata da mu zan faso gata da ku ne nake wakar a yau gani na danno. Ku taka da sauri gora ta je baya. Idan nan na masa akwai ni dan za mu sha kaya. Idan dai da ku matan biki ba ni yin baya. Batuna akan ku yake sai dai ku yi rawa ta rawa. A dole akwai mata mawaki na mata ne a nan ne na yurata. Ga Alamin mai waka yaran ku ne mata. Batuna akan wakar sai dai ku yi rawar baya. Ina kuke mata tun da yau gani na danno. Biki na zallar mata ne hora ta je gano. Taron bikin na hango yau har mutan gano. Da ku nake yin wakar bikin na ku ne mata. Akwai mata kun kai kira na gidan biki har da gangata. Tun farkon tafiyar ta wa kuku gaban gata. Ba zan manta alkhairin da kuka yi yawan mata. Hayya na san auduga ita ce silar samuwar kaya. Waka nazari ta kaso wajen yi ka sakwanya. Tunanin akan ku yake mata banda yin zariya. Daka a sannu hora ta je baya. Hotoro mazaunata masoya ina fari da bukun ya kaunata. Ina ta gode muku kai musamman ga ku mata. Waka ta mata ne ba a bari ni can baya. Sama kai